kuma sun sun sani, su sun sani musiba ta Allah ya zo musu karshen su na an kacin ma don wallahi ita magana roshe hubba da in kun kaga mun bayyana muna cikin kabari roshe kullun abinda ni nake ta fadi ina maimaitawa Allah muna roƙonka da sifofinka da sunayenka Allah ka tura wani ahadin sunna ya tafi gidan can da Shehu Usman ya jagorance mu da dagaggen wando da asawaki duk mu bugi nonon nan da abuwa addu'a ta biyu Allah ka jarabi jihar Sokoto da wani gogaggen ahalin sunna ya cika gwamnatin jihar Sokoto ya jagorance mu mu zo muna kabbarbari wallahi duk gino ne nan mu ije su kuma zan nuna muku wanda yace in an ga gina a ije shi Shehu Usmanu haka yace Abdullahi dan dan Shehu duk wani mai son Shehu Usmanu ya kai ga Shehu dan kaunin Shehu haka ya faɗa Muhammadu Bello dan dan Shehu haka ya faɗa za mu daga littattafan su mu nuna muku inda sun ka faɗi cewa in an ga gini ga kabari a roshe abinda ya hana mutahimu roshe shine irin wannan isar da sakon kaida sai kaidan mu mutane sako muna nan muna shiri kar ku azumi mun ja da baya bakin gaskiyar mu annan don haka mai bidan agaji mai bidan agaji da hukuma wallahi ya ka gaskiyar mu annan wallahi wannan shirka bakin gaskiyar mu annan yaki muka yi da ita mun yadda da dukiyar mu da mutuncin mu da rayuwar mu wallahi mun yadda mu mutu akan roshe hubbari saboda haka in ma ku wasa kuka yi ba ku shirya ba wallahi mu mun shirya mu mun shirya sai dai muna da kaida mece ce kaida